kulma da kini bibi ba da can baka fito ka nuna soyayyan ka ga manzo Allah ba tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam sai yanzu ku cika wa mutane dole dole dai sai musulmai sun fito sun yi zanga zanga sun yi yaki kuna cewa wai musulmin kirki ya kamata ya fito yayi magana a za a iya bada jini za a iya mai to me ma'anar haka dole dai kenan musulmai da suke cikin kasar France da wanda suke Europe gaba ɗaya ma da duniya a tunzura a ce a fito a haddasa yaki masu magana nan kuma wanda suke cewa su bada jininsu da karfin su wallahi zaka neme su ka rasa su sai an gama su ne masu yin post na Instagram suna cewa ai su akan manzo Allah za su iya bada ransu ha'a a public ne kuke wannan a private ƙarya ne mun san ku mun san ku mu da kuke ce mana arna muna rayuwa a ƙasan arna kaza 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 sannu yan aljanna wanda Allah ya ba su makullin shiga aljanna sannun ku yan aljanna kun ji mutanen mu ba abin da kuka fi ƙorawa akai daga gulma munafurci wata yar film ta yi cikin shege ba ba Hausawan ku Allah Allah suke su ji kawai ma abin tonan asiri ya zo ko din karamin abu a ƙara mishi gishiri ai propaganda akai aje ai dinga yada fake news din ƙarya kawai kai Allah ya kyauta kai a ci gaba da posting ana zagi ana kokari a haddasa fitina ba kamata yayi ka fito da ko ki fito ko ka fito ko ku fito da evidence ɗinku na inda shugaban ƙasar France Emmanuel Macron ya fito ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ku fito da shi yanzu da na fara magana za a ce tana Europe shi yasa ƴar kwangila ce ni ƙasar France ban taba zuwa ba yana da cikin list ɗin ƙasashen da idan na samu lokacin Allah ya da zan je kai ziyara tunda ina da abokanai a nan gurin in je wani holiday haka ko sati ɗaya ne amma ban taba zuwa ba Emmanuel Macron bai san shi ba bai san ne ba kawai following din juna Instagram waye a Instagram din ma ni bana following din page din shi ba ruwa na da shi amma in gaskiya ta zo ka fito ka fada koda za a cire ka addini don kun saba mutum ya fadi gaskiya ka ce shi ma kafiri ne ka ce arne ne ka ce a kasan arna yake wuta zai tafi sai ka ce ku an rubuta muku mukullin shiga aljanna ko an baku ko an rubuta goshin ku yan aljanna ne ha'a ba Allah shi sai dan wuta isa dan aljanna ba baka da evidence baka da shaida na tabbatar da mutanen mu suna da shaida da suke hada wannan gaban da suke so su hada wuta da wannan fitina da wannan wutar da suke kunna da sun fito sun nuna ba ku da shi dama yau ne kuke son manzon Allah kam da can ba ku san shi ba ku fito kun yi magana kun kare shi ba kun yi salatar yan banza in an ku akan manzon Allah za ku iya bada jinin ku za ku iya mutuwa akan manzon Allah ƙarya ne ƙarya ne let me say it loud nace ƙarya ne makaryata ha'a masu kirkiro propaganda masu tada zaune tsaye masu hada fitina a cikin al'umma shekara da shekaru da musulmai suke rayuwa a kasan Faransa suka gina masallatai kowane bawan Allah musulmi yake ci yake sha yake rayuwa eh ba ku gode wa Emmanuel Macron ba kun san wahalan da yayi da su eh kenan idan baya son musulmi ba zai bar su je su zauna ba kuma ai da masallatai a Faransa kuma kowa yana abin da ya ga dama ai suna da baki su me yasa ba su fito sun yi magana ba sai ku dinga tayarwa da mutane hankali dole dai musulmai dai dole mutanen mu sai mun tada fitina dole ba dole a riga ganin laifin mu ba boko haram a cikin mu ya fito duk duniya ta sani boko haram dinnan su waye ne sun ce su musulmai ne kuma suke kashe musulmai ina embarrassment din da yafi musulmi ya je ya dauki bomb ya saka a masallatai inda musulmai yan wanshi suke sallah ya kashe ya sa mutane su mutu tsakani da Allah musulmi ne kuma cikakken musulmi wanda ka yadda da Allah da manzansa ai ka san abin da Allah ya faɗa akan fitina ai fitina a kunce take duk mai tada ita Allah ya tsine mishi amma mu dinga kirkiro labaran ƙarya propaganda muna ta yadawa dan kawai mutun yana so yayi suna dan kawai mutun yana so a ce mishi shi mai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da can wai baka nuna soyayyanka da manzo Allah ba sai yanzu ka fage da shugaban kasar Faransa ka zo kana cewa kana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har kana cewa duk musulmin da bai zo yayi supporting ko ya dauko hoton Emmanuel Macron yayi posting ko ya against din abin da ya faɗa ba shikenan kawai shi kafiri ne ka cire shi daga musulunci ba Allah shi yasan dan wuta shi yasan dan aljanna ba Allah shi yasan daidai ba ina evidence ɗinku na inda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum bai da shi amma kana ta kirkiro fitina ka da kun dage sai an tada fitina ka san musulmai miliyan nawa ne suke zaune a wannan kasan Faransa da masallatan su da iyalansu Hausawa har sarkin Hausawan musulmi ne a kasan suna zaman lafiya dole ne sai kun haddasa musu fitina a inda mutum Allah ya rufa mishi asiri yake ci tsakani da Allah mutanen mu ku ringa yi wa kanku adalci kullum mu Hausawa mu ne kirkiro fitina da masifu kawai dan neman suna an taba ku ce mutai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ya kamata ku gane wani abu guda daya mutane ana ci gaba da posting ana ci gaba da zagi da tsinuwa da haddasa fitina ana dai kokari dole dai sai an haddasa wannan fitinan tsakanin musulmai ko in ce duniya gaba daya da kasan France wani abu guda daya tag da mutane da basu sani ba shine shi Emmanuel Macron da kasan France gaba daya basu ma san mutane mu suna yi ba da wasu video na ƙarya da mutane suke ci kirkirowa wai France suna kona Qur'anai wai wallahi fitina a kunce take din mai haddasa shi Allah ya tsine mai albarka ba shi ba har zuri'an shi gaba daya kullum mu ne problem mu ne musulmai kullum a cikin haddasa fitina da kananan maganganu da gulma dole sai an ce wai kana son manzon Allah a public a private kuma ƙarya kila ba wanda ya kai ka zunubi babu wanda ya kai ka sabon Allah da shan giya da caca da sai da drugs in ke mace ce da prostitute amma kuma a public dole sai an ce kai mutumin kirki ne kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam